Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka sani, sunana Sadiya Haruna. Ina fatan kowa yana lafiya kamar yadda ni ma ina lafiya. If so, alhamdulillah. Maza da mata, ga ina so in gaya mana wani abu wanda mun sani ne, but maybe mun manta da shi. Wai me yasa idan muna soyayya ko idan aure ya haɗa mu da mutum, idan aka rabu sai a zo a zauna ana ɓata ɗayan, ko mace kagan tana ɓata namiji, ko namijin kagan yana ɓata namiji. Ya kamata maza da mata ku saya ku yi tunani, mu gane da cewa wa'annan mutanen da Allah ya haɗa mu da su, kuma Allah ya kare raba mu da su, right from the beginning da daɗi aka fara. So dan an rabu bai kamata kana ɓata ta ba, ko bai kamata kina ɓata shi ba. Kana so ka nuna ma duniya ba zaman daɗi bane kai da mutum right from the beginning? In ba daɗi ai bara ku kai inda kuka kai ba har aka rabu.